Zan yi bayani akan menene normal sugar, menene kuma sugar mara kyau. Mutane da yawa suna ta tambaya na akan wannan. To, ku kasa kunne. Ita sugar ana gwada shi ta yin fasting blood sugar ko kuma a yi random blood sugar wanda za ka zo baka ci abinci ba sai a baka glucose awa 2 bayan an baka glucose sai a gwada, ko kuma random blood sugar wanda ake yi wanda ka ci abu kawai sai a gwada, ko kuma a gwada glycated hemoglobin. Ita fasting blood sugar ana yi in ka saya baka ci abinci ba na awa 8 zuwa awa 12, kar ya kasa awa 8, kar ya wuce awa 12. Ita random blood sugar kuma na OGTT wato oral glucose tolerance test ana yi bayan an baka glucose awa 2 bayan an baka glucose. Amma random blood sugar kai da kanka kake gwadawa, best time din shine awa 2 bayan ka ci abinci. Sai shi kuma glycated hemoglobin ana yi ko ka ci abinci ko baka ci abinci ba, ana iya yin glycated hemoglobin. To, fasting blood sugar, menene normal fasting blood sugar? Bisa ga abin da WHO ta ce, normal fasting blood sugar shine in shuganka tsakanin 4 zuwa 6. In kuma shuganka yana nan tsakanin 6 zuwa 6.9, kana da abin da ake kira pre-diabetes. To, amma menene sunan shi? Sunan shi impaired fasting glycemia. Muddin shuganka kuma ya kai 7, diabetes kenan. Amma in kana da complaint kamar yawan fitsari, yawan ishin ruwa ko rama, kana bukatan gwaji da aka samu 7 guda 1 ne kawai. Amma muddin baka da komai, baka jin komai, ana bukatan gwaji guda 2 a rana daban-daban. To, random blood sugar kuma wanda ake yi na OGTT wato wanda za a baka glucose awa 2 bayan shi a gwada sugar, normal ɗin shi shine tsakanin 4 zuwa 7.7. Ya kai tsakanin 7.8 zuwa 11.0 ana kiran shi pre-diabetes ne, shi ma border ne. To, menene sunan shi? Sunan shi shine impaired glucose tolerance. Muddin ya kai 11.1, ita diabetes ne. Amma in kai da kanka ne ka je ka gwada random, ka ci abin da za ka iya ci, ka gwada random, normal ɗin tsakanin 4 zuwa 9 ne. Amma muddin ya wuce 9, dole ne a je a yi test wanda ya kamata, ko fasting ɗin ko OGTT, ita glycated hemoglobin. Amma in ta kai 11.1, diabetes ne. Kana bukatan gwaji guda 2 a rana daban-daban in baka jin komai, ko kuma gwaji 1 in kana jin wani damuwa. To, ita glycated hemoglobin HbA1c fa, ana bukata HbA1c ya kasa 5.7. Tsakanin 5.7 zuwa 6.4 ita pre-diabetes ne. Muddin ta kai 6.5 zuwa sama, ita ciwon shuga. Wanda kuma suna da ciwon shuga dama, yaya za su sani in shugansu yana da kyau? Ana so fasting ɗinka ya zama tsakanin 4 zuwa 6. Amma ita kungiyar masu ciwon shuga na Amurka ta ce zai iya zama tsakanin 4.4 zuwa 7.2. Random ɗinka kuma ana so ya zama tsakanin 4 zuwa 9. Ita glycated hemoglobin ɗinka kuma ana so yana kasa 6.5. Amma waɗansu in ya kasa 6.5 suna samun alamomin low sugar, sai aka ba da dama irinsu su iya samun kasa da 7. Da fatan kun gane normal sugar, kun gane kuma sugar wanda baya da kyau, kun gane ko masu ciwon sugar kuma kun gane yadda shuganku ya kamata ya kasance.